Gata nan ko, a daular Zorata ta da akwai wata yarinya mai suna Amal wanda kyawunta baya kamantuwa, ba wai a fuska kaɗai ba har da zuciya, alheri da hikima. Murmushinta yana kwantar da hankalin masarakuna da mayaƙa, kuma muryarta kamar ruwan sama a kan ƙasa. Kowane saurayi, mai arziki ko talaka, mayaƙi ko malami yana son Amal, amma ta bambanta da sauran matan. Ba ta son dukiya kuma ba ta son mulki. Tana son wani abu da ba a saba gani ba sosai: gaskiya, girmamawa da kuma manufa mai kyau. Sarkin Zorata ba shi da ɗiya mace, sai yake kallon Amal a matsayin wacce za ta kawo arziki a cikin garin Zorata. Lokacin da masu neman aurenta suka yi yawa, sai sarkin Zorata ya ayyana gasar duk wanda yake son auren Amal sai ya kawo mata kyauta babba, wani abu da ke nuna zurfin zuciyarsa. Daga cikin mutanen da suka zo, mutane 5 ne suka yi fice. Daga cikinsu akwai sarkin dawaki, mayaƙi wanda ya shahara, wanda ya kawo haƙorin zaki da ya kashe. Sai kuma Malam Rufa'i, attajiri ne fatauci wanda ya kawo silki daga gabas da kayan yaji daga yamma. Sai kuma Balarabe, manomi matalauta wanda ya kawo kwano na zuma da gero. Sai Ɗanladi, mayaudari da ya kawo madubi na zinare yana cewa kyawun Amal ya kamata ya ga kansa har abada. Sai Ahmadu, mutum mai natsuwa, ya kawo littafi na da wanda mahaifiyarsa marigayiya ta rubuta, cike da karin magana, waƙoƙi da hikima. Mutanen wurin suka dinga yi ma Ahmad dariya da kyautar da ya kawo. Suke cewa wake ba mu mace tsohon littafi. Suka yi izgili da kyautar da Ahmad ya kawo. Amma Amal ta nemi ta yi magana da kowannensu a keɓe. Suka fara ganawa da sarkin dawaki. Ina alfahari da yawan mutanen da ya kashe. Yake cewa Amal, in kin aure ni, tare da ni za a dinga jin tsoronki. Sai kuma Malam Rufa'i ya yi mata alƙawarin zinare kowane wata, yana cewa zan baki komai idan kika bi ni. Shi ko Balarabe kuma ya yi mata alƙawarin cewa zai dinga sa ta dariya yau da kullum. Sai kuma daga ƙarshe suka gana da Ahmad. Yake cewa wannan littafin shi ya tashe ni tun ina ƙaramin yaro. Ina son in raba hikimarsa da tare da ke. Haka taro ya watse. Ina jiran Amal ta ba da amsar ga wanda ta zaɓa. A daren ranar kuwa, Amal ta shiga tunani, ba saboda ta ruɗe ba, amma saboda ta ga yadda soyayya ta yi arha. Ta zan za ta ƙarya zukatan mutane da yawa ta hanyar zaɓar wanda ya kawo mata kalma ba dukiya ba. Labari ya fara baza gari, ana cewa kamar Amal tana so ta zaɓa Ahmad, mafi talauci daga cikinsu. Ana nan, sarkin dawaki da Malam Rufa'i da sauransu suka jiyo labari. Cikin kishi da girman kansu suka ce ba za su yadda ba. Suka yi makirci, suka kai ƙarar Ahmad wurin sarki akan ya sata littafi daga cikin ɗakin karatu. Sarki ya aika sojoji suka kama Ahmad cikin sarƙoƙi a gaban mutane. Haka Amal ta jiyo labari, zuciyarta yi zafi, ta ji daɗi ba. Amma a daren ranar, Amal ta je ɗakin tarihin fada, ta je ta lalubo wannan ainihin littafin da aka zargi Ahmad akan ya sata. Ta gani washe gari a gaban fada da sojoji. Amal ta tsaya kusa da Ahmad take cewa mulki na iya motsa sojoji, dukiya na iya cika gidaje, amma hikima na jagorantar da zukata. Kuma gaskiya ba ta buƙatar ta yi ihu. Ta bayyana wannan littafin a gaban sarki da mutanen Zorata. Ta wanke Ahmad daga zargi, kuma ta fallasa sauran wa'innan da suka yi mishi makirci. Sarkin Zorata ya ji tausayin jajircewarta, ya fahimce ta, ya ba ma Amal 'yancin zaɓar makomarta, ba a matsayin kyauta da za a ci ba. Sarki ya ce, hikimarki ta kare mutumin gaskiya. Wannan ƙasar za ta ci gaba da haske saboda irinki.
An ɗaura auren tsakanin Amal da Ahmad, mutane daga kowane sassa na duniya duk sun halarta. Haka Amal da Ahmad suka kafa makarantar da suke kira Makarantar Hikima ta Amana Kurunkus kan Ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: yau na iya janyo hankali, amma gaskiya ce kaɗai ke riƙe zuciya. Dukiya da ƙarfi ba tare da hikima ba haɗari ne. Kyauta mai sauƙi na iya ɗauke soyayya fiye da duwatsu na zinare. Soyayya ba a samunta da iko, sai dai ta manufa mai kyau. Ku biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu darasi. Don haka ku yi following, liking, ku yi commenting, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.